jeli malaman duk duniya sun sani yana zaune aka rada wani mutum a lahira. Waye ubangijinka, waye annabinka? ya ce Abdul Qadir Jilani. Waye Allah? ya ce Abdul Qadir Jilani. Mala'iku suka gyara guduma, dan mala'ika ka ce masa waye Allah ka kama sunan mutum, ka san ba zai barka ba, duka wannan kam sai ka sha. Mala'iku suka gyara guduma, suka gyara suka daga, billahi lazi sai ga Abdul Qadir Jilani a kabarin ya tsaya. Yana tsayawa a kabarin ya ce ne jama'a, ya gaya mala'ikun suka ce Allah muka tambaye yi, mu tambaya wajibi ne, waye Allah? ya ce kai ne. Ya ce ku saurara do Allah nan da kuka tambaye bai sani ba, to ni ai na sani, na san waye Allah, ni na san waye annabi, saboda haka ku yarda tun da ni na sani a haƙura da tambayansa. Shi almajiri na ne, na ji bai sani ba, to ni na sani. Sai a duba, saboda ni na sani ya ci albarkaci na, suka ce wallahi sai ya ba da amsa. Ya ce to amsan nan ba za ta bayu ba, kuma fa ba a duniya yake wannan rigimar ba, a ina? A lahira. Suka ce to mu ko idan bai ba mu amsan nan ba fa duk abin da zai faru. Ya ce wallahi ni ma akan ya ba ku amsan nan duk abin da zai faru a lahiran nan zai faru. Da suka ga lalle su tunkari mutumin nan ba zai yoyi ba, sai koma gurin Allah. Allah ya ce kun tambaye, ya ce bai san ba, to me kuke jira? Ku da karmana, ku da keshi, in ji Allah. Sun daukar bokoman abun Allah, suka zo ya ce wallahi ku mai da hankali, ku yi hatara, dukan mutumin nan zai ja wa lahirawa bala'i. In kuna so a tada hankalin lahira, aka ce to yau za a tayar. Su kuma mala'ikun su kansu ma masifa ce, dan suna magana wuta yana fitowa. Ya ce idan kuna zuwa yi tayin hankali a lahira, to yau za a yi. Suka sake dawa gun Allah. Allah ya ce na ba ku umarni ku dake shi, ku dake shi. Suka karɓi umarnin da dole sai sun aikata. Suna zuwa suka daga guduma wurin da aka danki kokuwa, da ya kama munkari da wani kiri sai ga ya kwace guduma. Ya ce billahi lazi za a yi bala'i yau. Ya ce idan kun matsa sai kun doki mutumin nan ɗaya, na rantse da sarkin da ya halice ni sai na je na ƙona jahannama. Sai Allah ya rasa wanda zai sa wutan, ba dai wutan don mutane aka yi bai. Ce to billahi lazi sai an rasa wanda za a sa jahannama, kuma ba zan tsaya nan ba, zan je na ƙona aljanna. Duk duniya sai kowa ya kasa higa. Ina malamin da ya yi sai ya ce min ba yi haka ba? Ƙaryan banza, ƙaryan wofi. San sani wani malamin ya yi sai ya yi musu. Allah ƙara kusanci. Muddaki kan malamin da hujja, ka ce ba yi ba. Tun da kake jin wazi ka taba jin irin wannan maganganun, to na yi tanadin su billahi lazi kusan 700, kuma na dinga huto da su fili. Ya ce wallahi yanzu zan je gona aljanna. Sai Allah ya rasa wanda zai sa, sai aljanna ya zama babu ma ita a haƙura kurin, kuma jahannama ita mai cece wai ba wuta ba ce. Ya ce zan je ƙona ta, da me zai ƙona? Ka yi tunani a nan kuma ita wutar za a ƙona. Kai in ba da annabi aka rike ƙafa ba an yi sa. Mu kuma sai mu ce Allah ya tsinewa mai ƙarya don gindin babarsa. An kutumar uba, kun cuci mutane, Allah ya saka wa mutane wallahi. Tun da dai mutum ba wanda za mu ji kunyar zagi, tun da mutum bai ji kunyar zagin Allah da manzansa ko wallahi ba wanda za mu ɗaga wa kafa don uwarsa, ko a bayan uwarsa yake kwana. Malaman ahlus sunna ku ban mu da wannan tsinannin shedanin. Mu za mu musu yaren da za su ganewa. Duk wanda ya ɗaga min uban babansa ya ci durin uwarsa, tun daga can saman ku har na kasan dangin don uwarku. Dan kutumar uba shegu tsinannu mutsiyata. Gaskiya ta matsa shi malam. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah kuma ya tabbatar da shi akan sunnar annabi. Wallahi duk abin da ya je ya gano shine wata waka ya ce wane ne kadhibi. Ba zan faɗi waye ba, amma shi ai ya faɗa aji aji. In mu muka faɗa yanzu sai ya zama ƙari, ya zama ƙaba ba ko? Shi ne magana ta gaskiya. Wallahi ya bayyana sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.